labarina. Na je gurin Rabson abokina domin mu gana, sai ga wata kyakkyawa a titi daidai da tsarina. Ashe haka so yake, ganin ta ya canzan duk tunanina. Nayi ƙoƙarin share mata amma santa ya shige kalbina. Duk da cewa ta yi mini kwarjini a idanuwana, sai dai ta maza na ƙara sakonta domin mu gaggana. Na ce assalamu alaiki, ta amsan sallamana. Na zo gare ki 'yan mata domin ki dan bani dama. Sai ta ce shin wacce dama kake bukata a gurina? Ka yi sallama na amsa, to shin me kake so gurina? Da jin hakan a gare ta sai na dan dakata, sai na fara tunanin ta ya za na shawo kanta. Na fara tsara ta, sai ta juya tana shan kamshi. Na ce 'yan mata ni za na bi ki duk inda zaki, ki karbi soyayya ta, zuciya na ɗauka na baki. Zan baki kauna ki bani so, ni ne Umar dan Zaki. Na ce kin ji suna na, ke ma daure faɗan sunanki. Ana cikin wannan yanayi ta juyo ta kalle ni, ta ce min batu ne na soyayya ba na ra'ayi. Na ce daure ki duba, a soyayya ki zama mai tausayi. Duba ki kalli lokaci guda soyayya ta canzan yanayi. Sai ta ɗanya murmushi ta ce lallai akwai kadanati. Tsoron da nake na karbi zumar so ta koma maɗaci. Na ce in dai a soyayya ne bambari ranki ya ɓaci. Ta ɗau saiti muka yi ta hira, sai ka ce mun saba. Na ce to faɗa min sunan naki dan ba zan manta ba. Ta ce suna na Fatima amma ana kira na Tima. Ta ce a ƙofar ƙaura Katsinan duk watan na zauna. Na zo Kano ne gidan biki ne da kanwata, gobe ma za mu koma har ta bani lambarta. Mai sauraro ka biyo ni dan ka jiya muka yi, za ka jiya muka yi.